wannan lokaci al'amura ya komai da komai. To yau bidiyon mu na yau za mu yi shi akan yadda ake bude wallet, Renec wallet, da kuma yadda za ka yi staking nashi. To da farko dai mutum zai shiga cikin remitanansa haka, yawwa sai ka zo nan wajen, nan ka zo ka shiga, sai ga waje a rubuta Renec wannan, sai ka taba zai bude ma. Yawwa sai ka zo nan forum, ga forum a rubuce nan, forum nan wajen sai ka taba. Yawwa in ka taba to gashi sai mu yi kasa, gashi nan wajen, nan wajen sai ka taba zai shiga haka. Yawwa gashi zai shiga haka. Ta bari mu jira ya bude, yana searching. Yawwa sai ka zo gashi nan wajen, gashi wani rubutu kamar link haka, nan haka sai ka taba, sai ka taba haka zai kawo ka nan haka. Yawwa zai bude mana nan page. To sai ka zo nan create wallet sai ka taba. Yawwa sai ka zo ka yi clicking haka, ka taba kai makin nasu gaba daya. In kai makin sai ka taba copy, sai a nan wajen ka ce musu I have saved. Yawwa in ka taba sai ka zo nan, yawwa download, yayi download sai ka zo continue. Yawwa abinda ka kofa din sai ka zo ka danna haka, ka yi pasting a nan. In kai pasting sai ka danna verify. Yawwa sai ka sa wallet naka, mu da yake gwaji zamu sai mu sa 1 2 3 4 5 6. Anan ma mu ƙara sa 1 2 3 4 5 6. Yawwa sai ka danna create, yana creating wallet. Yawwa to ya muna creating na wallet namu. To gashi wani waje nan wajen a sama haka sai mu taba haka. In mutum yana so ya staking ga wajen na biyu staking. To a nan wajen mutum ya kamata ya mayar da hankalinsa wajen commission din. Wayannan duk ka su ne wannan. Sai ka zo in kana so wannan zai baka riba. In kai staking zai baka commission naka 15% a cikin abin da kai staking. Wannan kuma 10%, wannan 11%, 13%, wannan 14%. To abin da ya kamata ka yi sai ka taba wannan abu mai kama da I, wannan gashi wani rubutu mai kama da I, sai ka karanta gashi. In ka taba haka, da yake network namun ba kyau baya wannan. To in ka taba zai nuna ma bayanansa da yasa har yasa zai baka 15% na commission ne. In kana so ka yi staking sai ka danna stake wannan. In ka danna stake sai ka faɗi adadin abin da kake so ka yi staking. Da yake mu bamu da shi ko ɗaya, in ma 10 ne, in ma 10 kake da shi sai ka danna, sai ka sa 10. Idan kana da shi sai ka danna stake. In ka danna stake to a nan wajen sai ka zo wajen my stake, wannan zai nuna ma total stake, abin da kai staking gaba daya, da kuma active stake wanda idan kai, wanda kai staking nashi active yana kan